a sallar dare yakan ce Allahumma ighfir li dhanbi kullahu ko wa diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Very powerful prayer. Ya Allah gafarta min zunubi na duka. Wani zunubi ya yi sallallahu alaihi wasallam, kuma zunubin ma wato ya ce dukkahu wa jillahu, na ɓoye ɗin nan wanda yake ɗan firba mai iya gane ba, da wanda ya fito fili don Allah ka gafarta su, wa awwalahu wa akhirahu, da wanda na yi tun farkon lokacin da balaga ta same ni kila ma na manta, la ilaha illallah, da na ƙarshen. Allah kar ga wannan kiyama in ta tsaya ka rufe asiri tun yanzu, kara ce gashi nan kuma lokacin da zan gyara da an riga muce duniyar ya rab. Wa alaniyatahu, da wanda nayi a fili saboda tsaba tsaurin ido, da wanda nayi a boye. Yana cikin sahih Muslim. Ku karanta addu'ar Allahumma ighfirli dhanbi كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. رواه مسلم. عن أبي هريرة كساك فدي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. رواه مسلم. ويحدث يشكنكم. تفضل. نعم. ويروتو حديثي دغوا بارك الله فيك. ويحدث cikinku. Na'am gafata malam. Shi ka daga murya ba ma jinka. Cikin sallar dare ko wa diqqahu wa dare yakan ce Allahumma ighfir li dhanbi kullahu ko da a sallar dare yakan ce Allahumma ighfir li dhanbi kullahu ko wa diqqahu